goro ne. Shi yanzu he can't even differentiate between Al-Mustapha da Buhari. They are all the same. Wannan shine mafi yawan kwakwalwa ɗan arewa. So yanzu sai ka ɗauko Buharin tukunna ka debunking duk wani misconception da yake da shi game da daidaita shi da Al-Mustapha. Misali kenan. Sannan sai ka ɗauko Tinubun ka faɗi abubuwan da suke yi na zalunci. Idan ya gansu ƙarara, to sannan sai ka ɗauko Al-Mustapha. Ka fahimta wani ma sai ka mai da shi gida. Saboda kai yanzu baka yi saka faɗa mai ba gani yake ƙarya kake. To idan ya koma gida daga can aka gaya mai sai ya dawo kuma. So ɗan adam haka yake ma in general ba wai ɗan arewa ba. To balle wanda shi bai da ilimin abubuwan da kai kake ganin ya kamata a ce ɗan arewa bai jahilce su ba. To shi ya jahilce su. Kuma baya bukata in ka ce je research ba zai ba. So shi yasa kake ganin sai mun yi criticizing ɗin abubuwa da yawa. Don in ba ka yi su ka filla ba duk abin da za ka faɗa gani zai kawai kai wannan kawai kai kamar yana mai wayo. Ya za ka zo kana wani nuna wayewa na kirki ne. Bayan ga Buhari ya yi kaza ya yi kaza ya yi kaza. To dole sai mun dinga shiga cikin waɗanda suka yi mana mulkin nan mun fito da abubuwa mun baje. Ka fahimta sannan kuma shi ɗin ka calling attention ɗin shi ya zama cikin hayyacin shi. Ya kuma dinga lura yana bincike. So wannan shine na ji daɗi abubuwan da ka faɗa. Dole ne dama sai an dinga samun irin wannan approach. To kaga ki banna a wannan gaban. Akwai mutanen da ni idan suna magana ma nakan ce musu su yi shiru. Abin da yasa nake ce musu su yi shiru saboda idan ana kawo irin wayannan maganganun kaman misali Feluwa na Buhari, zan iya ce ku yanzu mu da muke kawo ma Feluwa na Buhari a wancan lokacin ku ba kuma zaɓe shi ba. Ba kuma zaɓe shi ba sai yanzu ne da abubuwa suka sake damewa lokacin Tinubu, yanzu kuka fito kuma kuke magana kuma kuke nuna cewa Tinubu kuke yi. So saboda haka misali abin da nake so in ce anan akwai several instances din da muke ɗaukan abubuwan Buhari ɗaya bayan ɗaya muke ma bambanta shi da Al-Mustapha. Domin ni na shashafe sun tambayoyi game da cewa to a yanzu misali in aka yi wannan tururuwa ɗin aka yi mashi irin ruwan ƙuri'a kamar yadda aka yi ma Buhari ɗin, how sure am I cewa he's going to come and do something differently. Ina gaya musu ina da bambance-bambance da Buhari da shi Al-Mustapha suna nan da yawa. Wanda ya zo kaina nake gaya maka kuma duka convincing proofs ne kuma duka ga sunan ko da ma muna magana da kai za ka yi googling za ka gani. So wannan abun idan dai har kana discussing Al-Mustapha za ka yi ta facing irin wayannan questions. So one has to be very much versatile. Ta ko ta ina aka fito ma dama na Tinubu ne kan ni a wuri na ma mai sauki ne cin uban duk wani abun gwamnatin shi. Ni wannan dama mai sauki ne. Na Buhari ne da mutane yake ma wa'ansu kaman jirwaye mai kaman wanka nake fito da su in yi wa mutum bayani filla yanda ka san za a kirga kuɗi a taburma haka zan maka bayani saboda ka gane cewa to ba wannan yanzu magana ake ba ga wanda muke maka shine ai shi ya iya nashi saboda ya ba yan arewa dan arewa ya ba kaza dan arewa ya ba kaza dan arewa ya ba kaza duk mukamai yan arewa iya abin da suke faɗa sai su ce wai to ai yan arewa ne suka cuce shi amma shi ya iya nashi. To kaga wannan yana da alaka ne da iya level na jahilcin mutanen mu sosai. Ka gane cewa shi shugaba in ya delegating power pursuing yake yi, surveillance, supervision, sosai yake samun ji tsoro ya aiki. Sosai. Shi Buhari ba ya aiki da Abacha ba, Abacha in ya baka aiki ba ubanka zai ci ba in kai wasa. Ai in duk wani abun da zaka bada a matsayinka na shugaba in babu effective monitoring and supervision shirme ne kawai. It's as good as ma baka bada ba saboda hali irin na dan adam. So wannan dama ba karamin lusaranci bane ma ka ce wai ka bada abu kawai ka bari in kun yi don kanku ba, wannan duk ba daidai ba. To me yasa aka yi hukunci, aka yi dokoki, aka yi hukunci idan har zaka bada abu kuma ka bari kawai sakaka? To ba ma amfanin dokoki da kuma hukuncin da aka yi kenan misali.
so saboda haka wannan duk Yanzu Fashola da aka zo aka gaya mai yana cin an mai budget na 1.5 trillion bai yi komai ba, me ya kamata yi? Ba ya cire shi bai ci uban shi amma sai ya ƙara ba shi ma wani mukamin? na'am Haka burutai shi ma da aka gaya mai ya ci kaza allegation tururu a kan shi, madadin ya sa shi under investigation sai ya ƙara ba shi ambassador. na'am Waye ya fito da Joshua Dare da Johnny Inyami? Ba shi wani? Ba shi ya je fito da su ba, wanda har Supreme Court ta tabbatar da babu gwamnan da ya taba kwashe kuɗin ƙasar shi har albashi ya hana irin waɗannan mutanen guda biyu. sosai. Amma yana zuwa ya ba su executive pardon. na'am To irin wannan mutumin ka zo ka ce wai ai ya iya nashi. In what sense? wannan ba daidai ba ne, kawai son zuciya ne kawai irin nasu, kuma irin yadda muke din ba sa so, domin su ba sa ma so mutane ma su gane hakan. An fi so kawai a yi ta tafiya a cikin duhu, su yi ta barin mu cikin jahilci, muna ta gwara kanmu, muna ta faɗa da junanmu, mu ne maganan kabilanci, mu ne maganan hasada, mu ne koma menene negative abu mu ne suke, amma can su suna nan suna ta. To a cikinmu muna da wayanda suka fahimci haka, kuma muna da wayanda suke ta gaya wa mutane gafa abin da ya kamata. In dai gaskiya ake so, in kuma ana gaskiyan to ga abin da kawai ya kamata. Mun san ba haka suke so ba, amma wallahi ba za su iya stopping ɗinmu ba, tunda abin ma daɗa ƙaruwa yake yi. Kuma ni dai alhamdulillah duk inda na shiga, duk wannan mutumin kawai ikon Allah ne, wallahi Al-Mustapha nan ikon Allah ne. Maganganunsa ya taimaka min sosai. Da su kadai idan na kafa hujja da su, wallahi mutum ya ishe shi proof. Sai dai kawai idan yana da wata cuta ta kiyayya, wannan kuma ba yadda na iya da shi, ƙuri'an shi ba ta hana mu ba, kuma ba ta ba mu ba. Saboda haka, amma dai da yawa daga cikin mutane, wallahi na Allah ya taimake mu, muna convincing mutane sosai. So in Allah ya so da babu yadda suka iya, suna ji suna gani za su bar wannan abu, kuma ƙasan ta zauna daidai. Akwai wanda sun yi shiru, in Allah ya so da za su taso, kuma mutane ne na kirki. Amma shi ɗin da yanzu da ya bada rayuwar shi da lokacin shi, da shi ɗin da muke ta mannuwa har yanzu muna ta ƙoƙarin yaɗa manufan har a kai ga cimma nasara in Allah ya yarda. Barista, ni kan na manta ma kwanaki kamar mun yi wani magana mai kama da wadda yanzu dan faɗa ma. Jiya akwai wani wadda ya kira ni daga wani waje, muna ɗan waya da shi sama, yana ta min magana ne, ni na haɗa wani gidauniya da dai masu wa'innan manufofin su dinga tura kuɗi zuwa wannan foundation ɗin. Wannan to ni ana ta mi wannan magana, and I don't know. So let me talk to you. Ban ji maganar ka ba. Bi ma'ana ba, akwai wa'inda suna yin tafiyan mezon nan, kuma suna da fahimtar cewa kamar in har da a iya tara kuɗi lokacin Buhari a taimaka wa tafiyan shi, su suna son su yi na Al-Mustapha nan. To ni an kira ni time daban-daban, kwanaki ma ai a san cikin gidan nan mun yi wani similar magana kamar haka. To I don't know, shi ne na ce bari in tambaye ka, based on wannan maganganu da Gidado yayi bayan orientation, akwai wanda still wannan maganganun na a zo a yi gidauniya a sa kuɗi, an mun magana ya kai so 20. Ni dai duk wanda ya san ni dai ko a ina ne ko ma menene a organization, to ni ban yadda da a buɗe wani wuri wai a ce wai in anshi kuɗin mutane ba. Amma abin da nake cewa akwai waɗanda na ba shawara kuma suna nan suna yi. Idan kana da kuɗi ko kuma a ƙungiyance za ku haɗa ku amince ma wani wanda kun tabbatar da yana da record na amana a cikin ku, kun san shi, kun san gidan shi, kun san address ɗin shi, to ku haɗa mai kuɗi, sai ku yi deciding abin da za ku yi da sunan Al-Mustapha ko duk abin da ya kamata ku yi. Na ce to wannan kam ku je ku yi kafin mu ji abin da za mu tattauna da shi, mu ji abin da zai faɗa. To iya shawarar da nake ba mutane kenan, kuma na tuntuɓe shi har sau biyu akan wannan magana. Na biyu da na tuntuɓe shi na ƙarshe yake cewa to tun da dai abin an matsa, bari zai zauna ya ga abin da ya kamata a yi.
to amma har yanzu dai bai ce mun komai ba. Shi ma ka san ba mutum bane da yake buƙatar kowa ya zo ya ce zai ba shi kuɗi. Amma ya fi so in kai karan kanka ka yi ƙoƙari ya gani a ƙasa kawai gashi ƙungiyar ku ta yi kaza da sunan shi kaza. Kaga kamar yadda wasu ke yi su je su samu burtsatse su yi ma mutane inda ba ruwa su kai masu ruwa. Ka gane? Wasu ma har sun gina masallaci da ɗan aji na inda za a dinga koya ma mutane addini. To irin wannan abu wasu sun ja wuta sun kai inda ba wuta. Sai a sa jikin pol din sai a dan sa sticker ta Al-Mustapha misali. Sai a tara su a san musu bayani. To shi ya fi so irin wannan ba wai ka zo ka ce ka tura mai kuɗi ba. Irin yadda kuka yi ma Buhari an shi har yanzu ba ku san inda suke ba kuɗin. Allah wallahi to yayi muku bayani me yayi da su. Wallahi yanzu ka san a gaban mu yanzu ya zauna ya kira har yau ba na mantawa ya ce First Bank. Ana mantawa. To wannan gidauniya magana za a bude gidauniya a zo a bude gidauniya a'a ni abin da nake gani ka gane idan mutane sun amintu da junansu kun san juna a within your area to kuna iya yi amma ni ba na goyon bayan kawai online wai ka je ka bude wai online mutane su ta saka kuɗi daga nesa baka san ma daga inda mutane suke ba ni ina aiki ni Kibanda na fi ganin ni na fi ganin idan ma za a yi haka misali ya zamana ta fuskoki guda biyu a tunanina kamar yadda ka faɗa ɗin a samu wani gidauniya can da wanda aka aminta da shi a buɗe asusun a rika sa kuɗin na'am duk dai a bashi misali a ce kuma ana wasu 'yan developmental project haka ko da komin kankantansu ana nusar da mutane misali da speakan shi da stikansa to ina da ra'ayin misali idan abun ya karato sosai ko ta hanyar wa'annan gidauniya din ko kuma ta kai tsaye daga gurinsa din misali ina ganin kaman ba laifi ba ne saboda logistics a lokacin da campaign ya taso gadan-gadan dole za a buƙaci wani abu kamar haka kuma a yadda yake da jama'a kuma yake da masoya da magoya baya ba za a rasa wa'anda za su yi hakan ba za a zagaya gaba ɗaya ƙasan nan ne kuma shi ne da duka na kusa da shi da duk volunteers haka wani dama dole shi da nashi zai zo ya biya yi to amma at least za a iya samun wani santa haka da za a rika tara irin wayannan kudaden wanda ya shafi duk campaign din da zai ji shi a ko ina ne da sauransu so kuma abu ne wanda dama yake nuna alaman goodness na leadership din mutum ba kudinsa yake dauka yayi ba balle wasu su yi tunanin kamar ai dama da suke shigowa wanda ya kona rumbun hatsinsa ya san inda tokan tafi hatsin tsada ba haka nan bane duka manya-manyan gudare da suke siyasa din nan siyasan Obama ba na mantawa lokacin an tara asusu sosai an yi mishi irin wayannan abubuwan so saboda haka da dama cikin shugabannin nan suna da irin wannan to mu ma na san su Tinubu shi zai yi sponsoring kansa kuma kudin gwamnati zai ɗiba yi wannan abun to in Allah yadda dai taro sisin mu din dole ta wata hanya za a yi amfani da shi to kamar yadda ka tuntuɓe shi din nan kuka yi magana lalle ya sake dubawa a lokacin da abun nan ya taso gadan-gadan za mu tara kuɗin da za a sa kuɗi na mai a mota na duk jihar da ya je abun da za a je a kafa duk tenti da waye da za a yi bukata ko ma menene me za a yi renting wa ake so all these logistics nan muna bukatan kudade for wayannan abubuwan aside from wayancan ma developmental projects so in Allah ya so ya dade tun da kai ga kanan kana kurkusa da shi ba za a rasa tunani daga nan zuwa wannan lokacin da za a zo gab da campaign ba za a cimma matsaya a inda za a zo a sassaka wayannan kudaden so kuma ba yadda za a yi dai in Allah ya so yadda insha Allah mu ma samu wani a kusa da shi wanda za a ce bai da amana. A yadda na san Al-Mustapha dai. Na'am. Ba za ku
iya mai yadda kuka yi ma Buhari wai ku sa mai kuɗi a account ɗin shi ba. I don't think zai ma yadda. Okay. Shi yasa nake ce muku ba zai yiwu ba, sai dai kowa a area, to kuma ba zai yiwu a ce ga mutum ɗaya wai daga nesa baka san shi baka tura mai kuɗi. Ni dai ba zan iya. Shi yasa na ce mutum ya kalla da waye zai haɗa ya yi. Wani kuma ka san mutane they are weak as much as a ce yanzu mutum inda yake bai da wato waɗanda za su yi wannan movement ɗin. Kawai yana jin kanshi kamar shi kaɗai ne, sai ku da in ya hau social media kuke haɗuwa kuke yin wannan. To irin wannan idan anan an samu waɗanda suka buɗe kuma ka san wani anan wanda yake kai ka san shi amintaccen ka ne anan, to sai ka ya sa sunan ka kai ma za ka dinga saka kaza a baka account number da su suka buɗe na. To ina ganin wannan shine kawai abin da za ka iya yi, ko da baka san mutum ba kai mashi. Misali malam ba sai ce a tsakaninsu da wanda ya sani na yankinsu na Gombe, to za a iya cewa to yanzu kai ne idan mu auren. Ka ba mu update na abin da kuka bude a wai a yankin kuka. Maybe zan iya amince mu Mubarak, amma ba zan iya amince mu Aminu ga yanan sama shi ba, ban san shi ba, fa kakku ce ban amince mai ba. Misali ne. Na gane aba. Kai sai ka duba ka ga wanda ka amincewa, ko da kai a environment ɗinku baka da irin waɗanda za ku yi wannan abu. A social media zai ka duba ka ga wane ne wanda suka bude irin wannan, wanda suke yin wannan abu, sai ka shiga. Amma dai I don't think zai ba da wani account number shi gaskiya. Mutanen ma yake cewa za su taimaka mai, ba kowa yake yadda da su. Yanzu ni na gaya mai akwai su manyan mutane da za su zo su kawo gudunmawarsu a cikin tafiyar na, ya ce aje su gefe. Ai wancan intelligent ne ai. Fahimta? Ai wancan military intelligent ne ai. Wani kuma da ya zo mun ya ce Abuja duka suke. Zai yi kaza zai yi kaza zai yi kaza, ya ce bari sai in kaga da gaske yake. Ka san Allah har yanzu bai yi abin da ya ce ba, har yanzu bai yi abin da ya ce. Kuma da zan gaya muku sunan shi wallahi za ku san shi. Amma da ya ce aje shi wannan sai in kaga da gaske yake. Sai gashi kuma ba da gasken yake ba, ya ce faɗa ne kawai. Ai military intelligence ne wannan, aje shi gefen bayani ne da yawa. Wani kuma da na ga, kuma abinda zai baka mamaki, duk wanda ka faɗa mai ya fi ka sani shi. Wani kuma da na gaya mai wane sai ce to wannan idan ya ce zai yi, to ka gaya mai cewa fa ba zai mana abu ba ya ce kuma sai yadda zai da mu. Ya ce da gaskiya in ya ce zai, amma kada ku buɗe mai kofar da zai zo ya nuna cewa shi yayi kaza don haka a bashi dama ya taka rawar da ta wuce ma hankali sosai. To duk irin wannan mutumin shine quality na leadership da ake bukata. Kai ai ina gagara imagine wani irin shugaba za mu samu ne ƙasan nan. Kai